Salis ne amana kina ina wani zance na dan tuna dole na yi miki jinjina zan yi fatan zama da ke san ki yara har jini ba na jika na ban gani idan kina nan da na sani ba zan yi ba domin ina da ke na mika wa zuciya amshi kauna da gaskiya karki sharin habibiya duk yabona da ke nake mu kyale zance na yan uba da ni da ke mutu raba rabuwa ba yanzu ba magauta kunyo sake banda burin da ya wuce rayuwata na yau da ke ni fata na da na wuce dole ne a tuna da ke kin san so ba ya koyuwa ni zan zame miki garkuwa so kauna ke ta hauhawa ki tabbata zan kula da ke inda duk zaki je muje ba ja in ja muje Allah zai ba mu agaji sirrin juna in mun rike irama na kina sane sai ki amsa sunanki ne dan a gane da ke nake na ji daɗi gamo da ke san ki yana so sa zuciya kin ji ya habibiya dare da rana safiya wuri na kauna ki rike rayi ya zamo guda ni da ke ba batun fada masu kushe da hasada daram da gaskin jini da ke rashin ki zai sa jini hawa kullum gaba na ta faduwa so kauna ke ta hauhawa baki da zuciya ba yake kauna nake so ki bani ko san ki yasa na yi sammako wallahi tallahi ko da ko sai na yi domin na ci da ke ta mun fahari garen ba kamar ke a can da nan ni na furta ko baki nan ai dole ne in yaba wake Allah shi ke da zamani shi yaban mai farin jini a san ki bana da na sani yaushe auren mu ni da ke ai biki bitiri kalau mai zaman musu mulgarau ban bambance jiya da yau idan yana tare ni da ke